To fa sabuwar waƙar Tijjani Gandu kenan wacce wa Abba Kabir Yusuf Falle ɗaya. Wannan waƙa ta Tijjani Gandu dai ta fita kamar yadda kuke ji cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk da ba kowa ne ya tsammanin Tijjani Gandu zai yi wannan waƙa ta Falle ɗaya ba. Amma mutane kawai sai ga shi kwatsam aka ji wannan waƙa daga bakin Tijjani Gandu. Ya yi wa Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano wannan waƙa da Tijjani Gandu ya saki. To kamar yacce dai kuke saurari, to cika da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo za mu sa muku waƙar Tijjani Gandu kenan wacce ta Falle ɗaya. Amma mai saurari ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. To fa wannan waƙa dai ta fita daga bakin Tijjani Gandu wacce ba kowa ne ya tsammanin ta ba. Mutane ana nan yana ta sharhi akan wannan waƙa da Tijjani Gandu ya saki, duk da ba kowa ne ya tsammanin hakan ba da za ta fita daga bakin Tijjani Gandu. Mutane dai suna nan suna ta cece-kuce gama da Tijjani Gandu. Ana tunanin Tijjani Gandu ko zai bi Abba Kabir Yusuf, sai ga shi kwatsam Tijjani Gandu ya ce shi ba zai bi Abba Kabir ba, yana tara da Madugu. Dama wasu sun yi tunanin hakan, ai Tijjani Gandu ba inda zai je, yana tafiyar Madugu. Amma wasu kuma suna tunanin ai Tijjani Gandu zai iya bin Abba Kabir Yusuf. Ya ga shi kwatsam kuma Tijjani Gandu bai bi Abba Kabir Yusuf ba, ya tsaya da shi da Madugu. Wasu suna ga tsayawar shi da shi da Madugu ya fi mai alkhairi sosai, wasu kuma suna tsammanin ai tsayawar shi da shi da Madugu ba alkhairi ba ne ba. Amma wanda suke tunanin tsayawar shi da shi da Madugu alkhairi ne sun fi yawa akan wayanda ba sa tunani. Wasu kuma suna cewa ai wanda ya bi Abba Kabir Yusuf. Shi kuma Tijjani Gandu ya ce ba inda zai je, yana nan zama daram shi da Madugu. Yasa ma ya saki wannan waƙa ta Falle ɗaya, duk da ba kowa ne ya tsammani Tijjani Gandu zai saki wannan waƙa ta Falle ɗaya ba. Sai ga shi kwatsam Tijjani Gandu ya saki wannan waƙa ta Falle ɗaya, ya jaddada mutane yana tare da tafiyar Madugu. Yasa mutane suna ta goya mai baya, wanda suke yin kwankwaso sosai suna cewa wanda da Tijjani Gandu bai bi Abba Kabir ba, ma'ana a gwamnan Kano. Kuma mai saurari ku ci gaba da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za mu sa muku waƙar Tijjani Gandu ta Falle ɗaya. Amma ka kuma ta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora.